kaga mai kallo ka kula sosai. 33 sau 11 kaga ka sa 3 nan ma ka sa 3 ka raba. 3 a tara da 3 6 sai ka sa shi da ka tsakiya. Sai ka ɗauko 44 sau 11. Wannan hudun raba su kawai 4 4. 4 a tara da 4 nawa kenan 8 kawai sata a nan. Shi kenan amsarka. 55 sau 11 daidai ike da 5 5. To ku lura da kyau a nan 5 5. A lura da wani abu guda ka raba su. To sai ka ce 5 a tara da 5 ko ka ce 5 a tara da 5 kaga 10. Idan ka ajiye 0 kaga kana da sauran ɗayarka. A ina za ka ɗora ɗayar a ta gaba kan 5 ɗin nan sai ta koma 6. Ka gani 55 sau 11 zai zama 605. Idan aka ce 66 sau 11 daidai yake da 6 6. 6 a tara da 6 6 a tara da 6 12. Sai ka ɗau biyun sai ka sata a tsakiya mai kallo. Ɗaya da bai na za ka sata sai ka haɗa ta da 6 nan ta koma 7. Kaga 6 ta koma 7. Ka gani shi